Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Yawwa. An wani lafiya? Lafiya lau ya gajiya. Alhamdulillah. Yau malam na zo ne akan. Dakata. Na sa abin da ke tafa da kai ai. Ba makarantar ku bane aka kore ka kake so a mai da kai? A'a, ba haka bane. Wato abin da na lura shi ne, budurwarka ce take maka hanya kake so a shawo ma kanta ko? A'a, ba haka bane. Dama sana ne ya ɓace, shine na zo neman taimako gare ka malam. Yawwa, shi yasa da na buga nake ganin ƙaho. Tun farko ina bugawa na ga ƙaho, kin tirere nake gaya ma.